Christiana Gang, muna Eto Baba Gom Primary School. Gaskiya muna godiya ma Honorable Mai Akwala da wannan program na koyon sana'a da ya kawo mana wannan gari. Gaskiya mun koya abubuwa da dama masu kyau da muka ya zama mana abun munna da aminci da kuma abin da ya kara mana ilimi da iyawa a wannan makaranta. Yanzu kuma wannan abubuwan da muka koya mun koya madara na soya irin na hannu na gida, mun koya bombita, mun koya tulare, mun koya yin sabulu, mun koya yin man shafawa. Duk dalilin shi Honorable Mai Akwala. Gaskiya muna ce maka mun gode. Bari Allah ya kara sa wannan kujera da kake nima ka samu shi a gaba don mu samu fiye da hakan da ka koya mana, kuma ina mai fatan har yanzu bai saya hakan ba, za mu kuwa samu fiye da haka zuwa nan gaba. Honorable Mai Akwala mu. Ni ne mai suna Mary Samuel daga Naborgon. Gaskiya na ji daɗi da zuwan wannan group din da zan koya mana. Gaskiya na koya abubuwa da yawa, an koya mana yin mai, kuma ni har na dan gwada yin mai na dandruff. Gaskiya na ji daɗi, kuma har na ba ma neighbor muna using mai din nan. Na ji daɗi, handwork is very good. Gaskiya sun zo sun koya mana wani abu, ko yaran mu ma sun dawo daga school za mu iya mu yi mai din nan mu package musu, za su je suna sayarwa, zai taimake mu kafin mu dan samu salary a wurin aikin mu. Gaskiya ni na kenan, na gode Ubangiji Allah ya bude musu hanya su samu fiye da haka, kuma mu kuma inda koye su mana bari mu iya mu samu mu bude kasuwar mu ma mu samu business ya budu sosai ya fi haka. Su maman da suke za su ji daɗi da business da mun zan koya mana. Thank you. Ni ce mai suna Mrs. Hanatu Tafiya daga Eto Baba, wato Naborgon kenan. Muna matukar godiya da farin ciki domin Mai Akwala Foundation. This is the one of the biggest opportunity that I've ever seen in my life, and I want to appreciate God for that indeed, because it is indeed a privilege, a great one. Yadda ya ba da kansa domin ya kawo sana'o'i wa tallakoki, ya koyar da sana'o'i wa tallakoki waɗanda ba su da komai domin gobe su zama wani abu. Wannan shine mai kishin ƙasa wanda yake so ya ga cin gaban ƙasa, kuma irin su ba su da yawa a duniya. Muna mishi godiya, Ubangiji Allah ya bashi tsawon rai, kuma kujeran nan da yake nema ina mai tabbacin da cewa zai samu da ikon sunan Allah, zai samu. Domin me dalilin da yasa na faɗa haka, ya koyar da mutane da yawa wanda ko mutanen nan sun isa su faɗaɗa shi a faɗin Najeriya, wanda zai samu abin da yake so. Ya koyar da sana'o'i kamar haka wanda ni zan iya koyar da ya faranta mun rai. Ya koyar da madara, ya sa an koya mana yin madara na soya beans, wanda shine ya fi kyau a jikin bil'adama. Gaskiya na ji daɗin wannan, ko madara nan ma ya faranta mun rai. Ga kuma bonvita, ga man shafawa, abubuwan gaditol. Na gode ma Allah da wannan zarafi da na samu. Gaskiya ina mai godiya wa shi honorable Mai Akwala, ina mishi godiya, sannan kuma ina fata Ubangijin Allah ya basa wannan kujera da yake nema. Ina ɗaya daga cikin wanda zai zabi wannan honorable Mai Akwala. Allah ya bashi nasara. Na gode. I'm by name Mrs. Likat Peter. I'm from this community of Gom. We really appreciate Honorable Mai Akwala because of the empowerment he brought to our society, most especially the youth and the married women that are left behind in the society. So we really appreciate him because he really brings something incredible to us in this site, because our youths are now knowledgeable of cosmetology. You know, a da idan za a koya wannan sana'a ko a school ne, akwai kudade da ake biya
wayansu ma suna biya 70,000, wayansu 50,000. Kamar wayanda sun riga sun koya sun yi nisa, in sun zo area sukan koya ma mutane sai ka biya 30,000, 25,000 kamin a koya maka. To wasu lokaci ba kudaden, akwai zuciyar da ake so a koya amma babu kudaden, iyaye ba su da karfi. Amma saboda shi Honorable Mai Akwala gashi nan mun same shi a kyauta, a yalwace, and we have learned so many things wanda dama ba mu da tsaniwan shi ko knowledge na shi ba, amma yanzu Allah ya sa mun samu hikima daga mu har 'ya'yanmu a wannan yanki. So yanzu mun gode mishi sosai saboda shi ba wai yana duban party ko yana duban abin nan addini ba, shi ya attention nashi yana kan jama'a ne ga baki daya. Idan mutum yana da kishin kasa haka da kishin society haka, babu abin da zai hana zaben shi. So idan ubangiji ya yarda kamar yadda ita 'yar uwa ta faɗa, babu abin da zai hana shi samun zaben nan, domin mu muna bayan shi 100%. Saboda abin da ya yi mana ko a makaranta ma ba za mu same shi ba, amma gashi nan mun same shi a kyauta, ai mu ne da godiya. Ni ce mai suna Esther Ishaya Izan. Ina farin ciki mai yawa saboda shi Honorable Mai Akwala. Wannan bai zama mun da mamaki ba, because na san shi da taimakon al'umma ba yau ba, wanda wurare da dama mukan kasance cikin wasu ayyukan taimakon al'umma wanda muke ganin abin da yake yi. Gaskiya muna farin ciki mai yawa saboda yanda ya dubi al'umma wanda ba su da ƙarfi, ba su da wani kuzari wanda za su taimaka wa kansu, amma shi ya duba wannan yanayin al'umma, ya ce bari ya tashi ya kai ga gidajenmu da wa'annan taimakon, wanda wasu mu ba kuɗi, 'ya'yanmu ba kuɗi, wanda za mu yi wannan sana'o'in. Abubuwa da yawa an koyas mana, an kuma har yanzu ana kai, wanda mun yi part 1, in Allah ya da gobe za mu shiga part 2 wajen catering kenan. Muna ce mashi mun gode, ba abin da za mu ce mashi sai dai godiya. Abin da yake nema a rayuwarsa Ubangiji Allah ya tabbatar masa, Ubangiji ya bude masa hanya, ya sa mashi albarka cikin niyyan da ya ɗauka a cikin akan al'umma. Dama mutum yana mulkin jama'a ne, ba dabbobi ba ne, mai tausayi. Muna bayan shi sosai, Ubangiji ya sa mashi albarka. Na gode. Ni ce mai suna Veronica Bako Mustapha, ina zama a yankin na Gomgom. Muna ma shi Honorable Mai Akwala godiya sosai, muna mishi matukar godiya. Gaskiya ba mu taba ganin ɗan siyasan da ya ba mu attention ɗin shi kamar Honorable Mai Akwala ba. Kwanakin baya muna tunanin mu je mu nema kuɗi mu koya sana'o'i, amma Mai Akwala ya zo yankinmu ya ba mu sufan mun fil domin koyon wannan sana'o'in. Gaskiya yawancinmu mata muna nan full housewife ne, babu abin yi, amma zuwan Honorable Mai Akwala mun samu abin yi, mun koyi su sana'a. Wannan sana'an zai sa mu taimake iyalinmu, mu taimake yankinmu. Gaskiya muna ce mishi mun gode. Wannan siyasan da yake zai fita, muna fata, muna addu'a nasara tabbas nashi ne. Za mu sa shi a addu'a, duk abin da ya sanya hannun shi a kai zai zama mishi da nasara. Wannan zaben za mu dangwala mishi 100%. Zabenmu nashi ne, kauntin wannan yankin, nasaran zabe daga wannan yankin zai same shi. Ubangiji Allah ya mishi albarka. My name is Blessing Lashi. I'm from Naborgom, Nabor C ward. We are appreciating Mai Akwala for the empowerment he brought into our environment, because we as a graduate, we are yet to find a job. With this, he has empowered us. We can stand on our own and live, because the economic now is what you have at hand that empowers you. So we are here to appreciate him, that whatever he needs, may God provide for him. Any seat that he is opposing for, may he continue to have it at heart, because he did not
separate between the Muslim and the Christians. We the Christians are appreciating him because he didn't show any differences in what he is doing. We are really appreciating him because we have learned the cosmology, and the cosmology is really helping. As for me now, I'm able to do the milk myself. I'm also consuming it right now in my own house. So I'm really appreciating him because he has made us to understand that within a twinkle of an eye you can become what you are without the government empowerment. May God continue to provide for him and bless his work. Thank you. Sunana David Alex daga Angor Kuwa ma wani anguwa na zama Fudawa. Ina daya daga cikin dalibin da suke koya abu a nan wurin da Honorable Mai Akwala ya sponsor. A farko dai ina son ce wannan program din bai kamata ce ni na ga mata ne amma ni ma na ce ina so zan koya. Bai kamata ce mata ne kawai su yi wannan abun ba, ya kamata ce da maza. Saboda ya kamata ce maza ne sun koya sai su koya wa mata. Amma dai ba mu ce dai mata bai kamata su koya ba, to shi ma na da kyau, ya kamata kowa ya koya. To yayin da ina gani ya kamata kowa da koya wannan abu. A wurin nan abin da na koya shine na koya yadda ake yin ice cream, yadda ake yin liquid soap, yadda ake yin Bonvita, yadda ake yin shampoo da su Dettol. Inda muke kenan da muke kan koya kenan. Da zan iya ce mishi shine mun gode. Shi Honorable Mai Akwala muna ce masa mun gode da irin da ya kama mana nan gurin, muna ce masa mun gode da irin taimakon da yake mana. Bari Allah ya saka masa da alheri. Aya, mana, yo. Garkuwar matasa.